Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan channel namu mai suna Yushboy TV. A yau dai mun zo muku da wani mashahurin labari, wato Naziru Sarkin Waƙa ya sayi dalliliyar motar da babu wanda ya taɓa siyan irinta a Kannywood. In ba a manta ba, a shekarar da ta gabata fitaccen jarumi wato Adam Zango ya ɓaro wata tsaleliyar mota mai ƙirar Jeep wacce aka ƙiyasta kudinta zai kai kimanin biliyan 27. Wannan karan kuwa fitaccen mawaƙin nan kuma jarumi Naziru Ahmad, wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙan Kano, shi ma ya ɓamɓaro motar da babu kamarta kakkaf masana'antar Kannywood. A shekarar 2018 jarumi ya siyo wasu motoci guda biyu ƙirar GMW masu tsadan gaske. Sai dai a wancan lokacin jarumin ya bayyana cewa gori aka yi masa ne, shi sa ya siyo su. Mawaƙi Naziru Ahmad, wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙan Kano, ya sayo dalliliyar motar da ba a taɓa siya ba a nan ƙasa Najeriya, sai dai kuma kash bata ɗauki hankalin jama'a ba matuƙa. Aka kuma cika da mamaki, musamman jin irin zunzurutun kuɗin da ya sanya wajen siyar motar. Wannan sabuwar motar da Nazirin ya siya AMG G1 Benz. Wannan mawaƙin shine ya fara ɗaura ta a shafinsa na Instagram, inda ya yi rubutu kamar haka, ya ce a buɗe mata. A 'yan kwanakin nan dai Adam Zango ne jarumi da ya sayi motar da ta ja hankalin jama'a saboda tsadarta, inda a shekarar da ya gabata ya siya mota ƙirar Jeep Rangers da kuɗi ɗinta ya kai kimanin naira miliyan 27. Hakan ya sa ya zama jarumin da ya fi kowane jarumi hawa mota mai tsada kafin Naziru ya ƙwace masa matsayinsa. Mawaƙin dai ya yi suna wajen waƙoƙin siyasa da na sarauta matuƙa a yankin arewacin Najeriya. Don wannan dalilin ne ma ya sa Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu ya bashi sarautar Sarkin Mawaƙan Kano. Cikin jaruman dai da ma shi Adam Zango ne suke da soyayyar hawa mota. Sauran jarumai irin su Ali Nuhu damu da harkar motoci ba, ma sauransu. Muhimmiyar sanarwa, ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da kuka yi da mu a wannan channel namu mai suna Yushboy TV. Mun gode da saurare. Ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ku gani. Mun gode.